Ni fa ban gane ba Alhaji Badamasi, ka zo sai wani masifa kake yi kana ta wani fada, wai me yake faruwa ne? Yanzu abin da Birema ya min a ƙasar nan, dan Allah dan Annabi zan tafi yafe mishi. Gaskiya zaka yafe mai inda ka samu labarin muna sai da data akan farashi mai sauki saboda na san kai ma abocin data ne. Kwarai kuwa. To ai shikenan magana ya kare, kwantar da hankalinka. Yau mun zo da kamfaninmu mai sauki wanda kowa zai sai data akan farashi mai sauki. Ai da ka faɗa mun. Ai ba kai kaɗai ba ma, yau sai na faɗa ma kowa saboda kowa ji ya sani. Ina tare da kai 100%. Ai ba ke kaɗai ba ma, yau na tabbata kowa yana tare da ni 100% saboda wannan kamfanin namu mai suna Sadeeq Shop kamfani ne wanda muka samar muku da sauƙin data da duk wani abin da ya shafa harkan shop. Na samu wannan labarin. A kai daman na san zaka samu wannan labarin saboda kai ma abocin siyan data ne. Shi yasa yau nake so na gaya mu kowa saboda kowa ya samu wannan labarin yau. Haka nake so kowa ya yi da jikinsa. To da farko dai wannan kamfanin namu mai suna Sadeeq Shop muna sai da datan MTN, Glo, Airtel da Mobile kuma dukansu muna sai da su ne akan farashi mai sauki yadda kowa zai more zai ji daɗi, za a gyagije, za a kwashi gara basa. Za ku iya siyan item katin waya, za ku iya yin item to cash, akwai result check, sannan kuma za ku iya printing katin ɗan ƙasa wato plastic slip. Kwarai da gaske. Sannan za ku iya yin bill payment wato biyan kuɗin wuta, kuma akwai data card, sannan kuma za ku iya yin cable subscription na data. Sannan ba iya nan kaɗai muka tsaya ba fa, kamfaninmu na Sadeeq Shop yana da faɗi, muna yin abubuwa kala-kala iri daban-daban. Sosai kuwa. Ina masu sana'ar sai da data waɗanda suke so su mallaki website da kuma application a ɗaura musu kuma akan Google Play Store. To duk kuka zo wannan kamfanin namu magana ya ƙare. Insha Allah. Masu tura-turan sai da data application ɗin wasu kuna transaction to kuma fa yanzu lokaci yayi da za ku zama ogannin kanku ku mallaki application ɗin ku ta hanya mai sauki. Maka albarka, ka ji magana gaskiya. Maganan gaskiya ma kuwa, da haka kada ku yadda ku bari a bar ku a baya a baku labari. Ku so ku kulla alaka da wannan kamfanin namu, na tabbata za ku ji daɗi. Ni ma abin da nake tunani kenan. Ai ba kai kaɗai ba ma, ya kamata duk wani agents masu sai da data da kuma masu so su mallaki application a buɗe musu website sannan kuma a ɗora musu application ɗinsu akan Google Play Store da kuma masu siyan data da ɗaya, to ya kamata ma kowa ya wannan tunanin. Gaskiyanka. Don haka ina ƙara gaya muku kada ku bari a baku labari. Idan kuna buƙatar mallakan website naku na kanku, ku mallaki application naku na kanku, to ku zo wannan kamfanin namu. Kwarai kuwa. Masu buƙatar su sai data daga 1 gig zuwa 5 gig, 10 gig ko gig nawa kuke so za ku samu, to kuma ku zo wannan kamfanin namu. Wallahi ba sai ya ɓata lokaci ba. Domin mallakan application ɗin mu ta hanya mai sauki, ku shiga Google Play Store ku rubuta Sadeeq Shop kamar da haka da kuke gani, wannan shine hoton application ɗin namu. Ku yi downloading ku register domin ku fara more garabasa. Kwarai kuwa. Sannan da kuka shiga Google Chrome ɗinku ko Opera ko ma dai da me kuke browsing, idan kuka rubuta sadeeqshop.com.ng kamar dai haka, to za ku haɗu da mu. Kwarai kuwa. Don haka domin neman ƙarin bayani gurin ƙulla kasuwanci da mu ta wannan kamfanin namu mai albarka, to wani ita ce nambar wayar mu ta WhatsApp, za ku iya yi mana magana. Don haka ina ƙara gaya muku wannan shine hoton application ɗin namu, haka za ku rubuta a Google Play Store, idan kuka shiga to za ku ga mu. Kwarai kuwa. Har yanzu ina ƙara gaya muku idan kuna so ku sai data, kuna so ku mallaki application da kuma website, kuna so ku dinga sarin data akan farashi mai sauki. Hanya ɗaya ce mai sauki. Wannan kamfanin namu mai suna Sadeeq Shop to shine hanyar, ko ba gaskiya ba? Gaskiya ne. Don haka kada ku yadda ku bari a bar ku a baya a baku labari, ku zo wannan kamfanin namu mai suna Sadeeq Shop domin samun sauƙin ku, saboda Sadeeq Shop Shine zamu.